Hey, ba gani ne nan zaka zo ka ture ni banda da babba kai na mutunci. Kai to na. Kare na mu. Ni zaka bige da babba kai na mutunci. Kai kamar ni zaka zo ka bige baka san ni ba kenan. Baka san ni waye ba. Ni zaka samu ka bige saboda kare na mu hankali. Kai. Ai dan wallahi din nan banda mutum lafiya wallahi Allah kan sa lafiya kai kuma wannan malamin ne bar misali kai kuma lafiya ka dake yi ko kai ma za ka yi wani abu ne malam ni tambaya ne kawai lafiya ka dake yi kai tambaya